أموالكم وأولادكم فتنة سنة يا كما سوكن فتنة لا أجريكم ما أنا أسندير يا متنا يزيرة أجبان الله أسندير يا متنا يتابع وحصارة كما شاء أجبان الله دون ذي كيوت التربير يا أنسا يكويد دسو الديني يكويد دسو صناعة سكذنتو متاني نجلي سكذنتو سنسنشي وانكنسو سكذنتو أكن تربية الدين المسلمش تكعون ياسي جربارد الله يباش أمان رد الله يباش تأيه ياركي ديني dika mutumin da ya saka ci ya kyale ƴaƴansa a hannun tauraron dan adam a hannun talabijin a hannun radio a hannun kada kade a hannun computer a hannun satellite ya kyale wannan sune za su yi saitin kwakwalan ƴaƴansa to kaga wannan ya ci amanar da Allah ya bashi ta ƴaƴa ba ruwan shi da sun yi sallah ko ba su yi sallah ba ba ruwan shi da ma ta kai shekarun balaga ta san cewa idan ta yi jini na al'ada sai ta yi wanka ya ake wankan ko ba ta kai wannan shekarun ba shi bai sani ba ba ruwan shi da dan ya kai shekarun balaga ya san cewa ya zama dan adam cikakke da komai jami'ut takalif yanzu ana neman shi da su ana neman yayi dukkan abin da aka wajabta wa sauran mutane wato waɗanda suke baligai masu hankali ko bai kai wannan shekarun ba kaga wanda ba ruwan shi da wannan abin da ya damu da shi ya sa dan shi a makaranta ya kasance yana cin jarabawa ya kware a lissafi ya kware a turanci ya kware a chemistry da biology ya yi physics ya yi menene ya cinye amma ahlari ismawi 40 hadis juzu'u tabara juzu'u amma taimama zikirin safa zikirin yamma duk babu ruwan shi da wannan to wannan karshen hasara kenan kana gina gangan jikin danka ne baka gina ruhinsa ginin ruhinsa ginin ransa ginin zuciya shine gini na imani gini na addini ginin gangan jiki shine gini na sana'a din gini na boko gini na noma gini na kiwo gini na dukkan wani abin da za a yi dan a rayuwa wannan ginin gangan jiki kenan yanzu kai ka zama hidimar gangan jiki kake yi baka hidimar ruhi wanda ruhi kuma shine rai kuma shine dan adam din gaba daya saboda haka ƴaƴa amana ce ƴaƴa fitina ce saboda haka lalle mutum ya yi kokarin kiyayewa idan